daga taskar Abdul kan yiwa soyayya ita ce sanadi soyayya ita ce sanadi soyayya ita ce sanadi soyayya aguri na Zuci da ruhi na radadi in harkin tafishin ma za ta yi min madadi rashin ki gona zai iya sani shewadi so sanadi ya zama sira fari da baki na rabe kala duniyar so can nayi da badala so da ba asiyansa da madala haduwar mu da shi na san mantsala ranar farko da na sadu da shi na rada masa suna kau da fushi mai bayar da ruwa yayi na kishi in har ka kamu da soyayya ta gaskiya take ka kan zauce a cikin ta baka kulawa duk wani rauni kamance tamkar ya Muhammad yayi makan so na jiya na ce haduwar mu da ke ta nuna duk wani rauni na kauce tunda harkin so ne da gaskiya har abadan ya zamanci soyayya ita ce sanadi zuci da ruhi na radadi in harkin tafishin ma za ta yi min madadi rashin ki gona zai iya sani shewadi farin yarinya beautiful girl kome naki meaningful girl kome zaniya just to make you happy baby girl kin sa tan zuciya baby girl I gonna love you for eternity kin jiya fine girl kin hadu ba ƙarya kin hadu kina da kyan tafiya ba kya yin ji da kai da fariya dawi su me kyau na kwalliya That's why I call you beautiful girl. Come in aki. Beautiful girl. Come here. Beautiful girl. That's why I sound for your ride, baby girl. Take me fly, my baby girl to my dream, baby girl. Baby girl, beautiful baby girl. Baby girl, you so pretty, baby girl. Baby girl, beautiful baby girl. Baby girl, you so damn so baby girl. Be so yeah, it's a chase and a deal. So to the ruhi na radadi. In harkin tafishin ma za ta yi min madadi. Rashin ki gona zai iya sani shewadi.